ce babu soja ko guda cikin ko guda cikin Nijar ranar muna komowa mu ƙare muku godiya mun gaya musu ne su ba mu ƙasar mu don nuna ƙasar mu amma ku ne za ku kora su. Kuma dan kora su bai ce ku tashi ku. Ai mutane wanda suka jin horon shi sun san sarai duk mai hankali akwai magana da in ka ji ta sai ka bambance kiɗin gangamin harauta da na rawa. Idan aka gaya ma magana ai kana iya bambance ta shin wannan magana mai take ne kuma kan shere na al'ummar kasar Nijar a shin bisa ne ba daraja gare ta al'ummar Nijar ba lalata bace ba al'ummar Nijar ba munafuka bace ba al'ummar Nijar ba wanda ba san amince ba saka karo ba al'ummar Nijar mutane tsayu masu tsinkaye wanda suka amince suke yi in ba dan ba yo kai in har wani ambasadakin waran shi ya zo ya ga magana ya kwanta lahiya ya tashi lahiya ya fito wai ya zo wasu shekara ya zo ya ce wani donkin wa mu za ka ba don mu almajirai ne mu reni ne wanda ya zamanto wasu dama aka ce in gaba ta lalace da abu a komai yana faruwa kai in ba wannan ba wa yake da suna wani ambasadakin waran shi ai sai zo mu wannan magana kai yanzu zo ga mu wani magana ma jakada ne kuma zaman horon shi kai ka so kuma jakada mutum tsarkakake jakada mutum mai tsinkaye jakada mutum mai hankali jakada wanda zai kai kwanci hankali jakada wanda ya san abin da yake yi jakada wanda yake kwanci hankali jakada wanda dan kashin wuta ne jakada wanda bai tara hankalin mutane jakada wanda in shugaban shi ma ya zo ce je ka zage wancan al'umma a kasar wanda kake zo wallahi in yazo ba zai zage ta ba